miƙa shi wata sabuwa. Sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wasu guggun 'yan ta'adda wanda suke matuƙar damun ƙasar jamhuriyar Nijar. Ƙarshen jawarin Dramani Chani wato dai shugaban ƙasar jamhuriyar na mai kan ƙwarya. Hakan ya jawo kayan zuwa an fara samun ragin 'yan ta'adda a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yayin da karan gaban wasu suna haɗewa wasu kuma suna guduwa ta katangawa kuma su kuma suna gudu domin su ta rayukansu. A kuma jihar Lagos kuma abubuwa ne suke faruwa tun bayan da aka bayyana cewa fa yanzu an daina a amsar kuɗin shekara na haya sai dai kuɗin a san wata. Masarar suke musanna hankali domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu. Misali amma kamar da aka ce wannan shi ne ke farko na zuwa kakin tashi da farko mai albarka. Da dai masu kanar subscribe ne kuma da sanarwa kamar haka. To madalla sai kuma labaran namu zai daura duka cikakkun labaran namu. Sojojin jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wasu gun 'yan ta'adda tun bayan da suke kawo hare-hare a kowane lokaci. Kuma tabbas fa yanzu fa sojojin ƙasar Nijar fa sun fitar da su sun yi farfar da su yayin da yanzu ma su kansu da 'yan ta'addan nema suke neman gudun ceto ba wai zuwa suke wato ƙasar Nijar suna harin 'yan ta'adda ba. A jihar Lagos kuma abubuwan da ke faruwa tun bayan da aka bayyana cewa an janye biyan kuɗin shekara a kuɗin haya sun yi wata. Wasu suna bayyana murna da kuma dai farin ciki game da abin da ke faruwa. Wasu kuma sun fito sun bayyana cewa tabbas ba abin fa bai tsari ba. Masu rari ya kuma sanda hankali domin yadda ta kai da cikin labaran namu na yanzu. Saurari aka kuma dai hanzu da ƙasar nan ta Nijar da Benin fa ba buɗe boda ba tun bayan mulkin da aka ƙasar Nijar a watan da suka gabata na Bazoum Muhammad. Masu rari fatan kun ji ƙasar mu cikin labaran namu na dare ƙasar da muta lafiya. Masu rari fatan dai zama ɗaya kwacin shi na cikin labaran namu na safiya. Kare mu lafiya Allah sada mu da ransa amin summa amin. Huta lafiya.